A jihar Sokoto, al'umma sun tabbatar da cewa wani bawan Allah ya kawo shinkafa da masara, inda yake sayarwa a kan farashin kwanon shinkafa Naira 1000, kwanon masara Naira 500. A masallacin AA Gwandu New Alƙilla Layout na kusa da Fire Service ta Alƙilla a jihar ta Sokoto, mutumin dai yana ci gaba da sayar da shinkafar a kan Naira 1000 duka kwano, ita ko masara Naira 500. Al'umma dai suna cece-kuce a kai, inda har yanzu muka kasa tabbatar da shin mutumin ɗan kasuwa ne ko ko a'a baƙo ne kawai ya zo domin tallafawa al'umma. Amma dai al'umma suna farin ciki matuƙa, inda kowa ke shiga layi domin saya domin samun sauƙi na wannan kasuwa da wannan bawan Allah ya sauke farashi. Al'ummar jihar Sokoto dai suna ci gaba da shiga layi domin samun wannan sauƙi na sayen kwanon shinkafa